yanzu a ce ka sacike ni daga gidanmu, dan Allah dan annabi ina za ka kai mu, wallahi tsoro nake ji, yanzu shi kenan ba na ƙara ganin mahaifina, gashi mahaifina yana matuƙar ƙaunata, dan Allah ka gaya mu ina za ka kai mu. Kada ki damu bebi na, kawai kyale gyatumin nan naki, mu je kawai mu huta abinmu, kin san fa shi ya tsufa, kawai ya je can ya biɗi lahiran shi. Ni kawai ni da ke mu nemi duniyan mu sha soyayyar mu da tsinke, amma tsoho da shi yana wani sanya mana ido, ke ni fa da ba dan baban ke bane, wallahi da sai na ci uwarsa. Wallahi kin fi kowa sanin waye ni bebi na. Kai yanzu dan baka da mutunci mahaifin nawa ne zaka zaga, to wallahi na fasa, ni komawa gida ta zan yi, kurum ka komar da ni gida, na fasa zuwa, wallahi in baka komar da ni gida ba zan koma da kaina, kuma wallahi sai na gaya ma mahaifina. Ha ha ha, wayo Allah daɗi, ki yariya ki sani fa ke yanzu mallaki na ce, kuma yanzu na san ki daga gida, mun baro gida daga ni sai ke bari in gaya miki, da zaran kin ga yanzu kin koma gida to kin koma da 'ya'ya 9 a cikinki waɗanda kika haifa 'ya'yanmu.